rawa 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 zaurance bayani ne kuma ɗaukaka ta Allah ce wanda ya rike Allah kun ga ba za mu yi wurin gazawa ba. kare mu mai magana yana da wuri mu ma ana ta nuna mu ga sama dai tana da hazo mu ma mu san dalilin mu yanzu muke yi barci suke yi Musa yaro yake magana dai gwani a gaida ka yaro ba zai ta manya ba mai haƙuri wajen nema lallai ba